Kawun Mama TV ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Ai ka bari kawai. A ne kai ma kauyen zaka tafi ba? A dan ke kauye ne mana. Yawwa to. Wallahi tallahi ni ma ka ta wato. Ka san akwai barayi ne a hanya. Akwai barayi. To dalilin saka ga zo nan kenan ina jiran wanda zai zo mu haɗe mu tafi. Barayi. Akwai barayi. Ni dai da na ji ana cewa akwai barayi a hanyar nan. Wai su nawa ne ma wai barayin da kake ta magana ne? Wallahi su uku ne. Kuma gaba ɗayan su mutum ɗaya ne ke da bindiga. Mutum ɗaya ne ko mai bindiga a cikin su. To ni bindiga ne. Aikin banza aikin wofi. To bari in ga maka. Da ka iya ji da mutum biyu? Ni in ka rike ni bindigan ne kawai da mutum ke bani tsoro. Ni dan yi hada dan rike mai bindigar ko ni ko shi. Alhamdulillah. Wallahi ni aikin banza. Ai tafiya ta tafi. Ni ma tsohon dan dambe ne mutum biyu zan jira su wallahi. To mun je dai an ga masu rogo ko masu fulanin nan masu kawo nono cikin gari. Da Allah ka sha mu. Za a siya ma. Dan ba canji a gurin ka dawo. Kai aska na mai gida gidan gaba naka baya kan naka da mutane. Dai reza ya ka ne mai gida shiga gaba mun tare maka baya mai gida. Yo hanyar nan ba tsoho ba tsohuwa. Kowa ta kama kawai wallahi tabbas idan aka samu matsala kowa zai gani a gurin. Shi ne mai bindiga, shi ne mai bindiga ne. Ka san ina kake kuwa? Wanne ne mai bindiga? Shi ne mai bindiga. Ka ci uban shi ni dai na tafi. Down. Barke! Down.